Wannan sakon UK waye ne? A wannan baiti ko akwai mai tambaya ne? Na rasa gane irin wannan mutane. Abinda kuke gudu gashi ya faru. Mai dokan banci gidanka ya ƙi gyaru. Sai ka makare kuke kona 'yan dabaru. Yan waka akan wannan ya zanne shiru. Allah ya kawo zamani ku ce za ku canza. Da an yi amfani da wuka yanzu reza. Kan wannan batu dole za mu tirza. Kai mai takamar kuɗi kana nufin kowa za ka juya to sai ka gyara tun kan da na sani ta zama ƙiya, domin hakan zai sa ka koma baya. In karatu za a yaran za ku nema, ku yi dukan kuma kun san abun da fama. Bana fata amma akwai nadama. Nan sai ku gane a ko'ina matasa ne gaba. In ka tauye su rayuwarka za ta fargaba. Abinda kuke da gyara ne da mun shige gaba. Ba a rabu babu ko ana kiran kaja gaba. Dan gari kaɗan kuma babu zaman lafiya. Ku sani hakan shi ke ɓata tarbiyya. Mu haɗe kanmu don mu zauna lafiya. For example da mai hankali nake, ku duba nan da can haka su suke. Kuna shirme kuna wai gyaran gari kuke. A cikin wasanni wanne ne Allah yake so? Ku hana wani kobar wanda zuciyar ku ke so. To shawara ku gyara tun kafin mu yi bore. Wannan ganganci babu wanda za mu jure. A shafani ne nake talent. Ɗacin gaskiya an ci kamar maɗaci. Sakon UK waye ne? Ɗan waka. Sakon UK waye ne? Ɗan waka. Sakon UK waye ne? Ɗan waka.